zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure ke bata duk rayuwa. Zaman aure, wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure, amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure, amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure, haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure, haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure, maƙaryaciyar banza maƙaryaciyar ruwa. Ga kuɗin sai ƙaryar tsiya. Kana ta wani maganan ƙarya. In ni maƙaryaciya ne kai ma ai ɓarawon gida ne. Laila, ke har kina da bakin da zaki kira wani ɓarawo? Ke? To ko ɓera masallaci ya kai ki sata? Laila, me ba na ki rike bindiga haka? Me nayi miki? Dan Allah dan Annabi kar ki raba ni da rayuwa na. Me nayi miki? Zan kashe ka. In kashe kaina. Mayaudari kawai. Sai irin soyayyar da nake miki. Zargi yana ɗaya daga cikin abubuwa da dama da suke lalata zamantakewar aure. Musamman idan ɗaya daga cikin ma'auratan zuciyarsa kullum tana raya masa abubuwa daban ko yana kallon abokin zamansa a matsayin wani mai aikata laifi ko mai aikata wani abu da baya so. Ɗaya daga cikin abubuwan da zai gyara zamantakewar aure kuma shine ai kokari a zare zargi daga cikinsa. Kamar yadda a kullum mukan yi kokarin mu zakulo labarurruka da suka shafi al'umma musamman da ya danganci magana aure. Mu kawo saboda mu nuni da wani abu guda ɗaya da yake lalata aure ko yake kokarin ya riga kawo rashin zaman lafiya a zamantakewar auren mutanen. Wannan satin ɗaya daga cikin abubuwan da muka ɗauka da zai zama abin da za mu yi nuni da shi shine maganar zargi. Kaso 90 na ma'aurata da suke rayuwa akwai zargi a cikinsa wadda hakan yakan kawo abubuwa da dama na rashin kwanciyar hankali ko zaman aure a zamantakewarsu na yau da gobe. Mafi akasarin lokuta mata sukan zargi mazajensu idan suka ga sun ba da muhimmanci akan wannan waya na zamani wato social handles da ake ta mu'amala da su. Wadda wani bangare daban kuma yakan iya zama matsalar da har ya kai ga an kashe aure ko ya kawo barna da yawa da yake faruwa a cikin al'umma. Ke yar uwa ko kai dan uwa, shin menene yafi maslaha a zamantakewar aure? Shine duk lokacin da ka ji an yi maka abin da kai bai maka ba, baka so ko kana zargin wani abu da ake yi maka, to ya kamata ku zauna waje daya ku kirawo junanku ku yi wa junanku bayani akan wannan abar. A yi ƙoƙari a magance ta tunkanta girma daga ɗaya ƙaramar abu ta zama babbar abu. Ɗaya daga cikin abubuwa da ko zargi ke haddasawa shine kashe-kashen aure da kuma aikata wasu mummunan aiki wa abokan zama sabida zargin ya nemi maki abin da yake so ko ya nemi abin da ban so. Wadda wala Allah kaso 90 na abubuwan nan da suke faruwa ba lalle ne ɗaya daga cikin ma'abocin zaman yana yi ba. Kar in cika ku da surutu masu kallo, wannan satin mun zo ne da sako akan zargi wadda za mu nuna a aikace a cikin dramanmu da zai yi kokarin zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin namu mai albarka. Kamar a kullum
ni ne Ahmad Ebifa. Na gode, ku biye mu ku kalli yadda labarin zai kaya. Bayan mun gama sai kuma mu ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da muka gani muka koya a cikin wannan shirin namu na zaman aure, wato zama da zargi. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. Innata, ba zan gushe da daina bakin yi haƙuri. Na san lalle an ɓata mi, kuma ina son ki sani innata, fushinki a gare ni abu ne mafi muni a tare da ni. Duk abin da zan zama ko abin da zan yi mutuƙa ba kya farin ciki da ni, ko kin riƙe ni saboda na ɓata miki, halaka za ki kai na ummata. Kuma in Allah ya da duk wasu abubuwan da kike tunani sun saba miki, ina neman afuwa a wuri. Sule, ni ba laifi kai min ba, ni ba kai min laifin komai ba. Matarka ce dai da take so in bar muku gidan, ku samu ku shakata, to shine zan tafi. Na, babu wanda ya sai ki gidan. Da gidan, da mai gidan, da wacce ajiye a gidan, wanne ne ba mallakin ki ba? Sule, su abin da suke takama da shi shine sun baka aiki a kamfaninsu, sun baka gida, sun aura maka mata, saboda haka su a tunaninsu sun mallake ka fiye da ni. Ni kuma naga ƙarya suke yi, saboda ni na haife ka, ni na ɗau cikinka, na haife ka wata 7 lokacin da mutane in sun zo tsantsamin ɗaukar kama suke yi. Ni ko ina tare da kai, Allah ya raya min kai har ka zama mutum kawo yanzu, su ce sun kwace min kai, ai ba zai yiwu ba. Nata, ai darajarki da ta matata abu ne da ya rabu gida biyu, babu ma haɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira mahaifiya sau 3 saboda ya nuna mahimmanci da girmanta a wajen ɗa, kuma ya yi umarni da duk wanda bai bi mahaifiyarsa ba, to duk abin da zai yi ubangiji wuta za shi. Kuma innata, ke aka ce in bi, ita matata ni aka ce ta bi. Ni zan nemi aljanna a wajenki, ita ta nemi aljanna a wajena. Sule, kamata ka zaunar da ita ka fahimtar da ita wannan maganganu, ta gane cewa akwai bambanci. Kuma ni yanzu da zan tafi, ba wai dan ita zan tafi ba. Sule, ka gaya mata nan da wata 1 zan dawo cikin gidan nan. Abin da zai kai ni yanzu biki ne na Ramma, yar gidan Malam Audu. Shi ne zan je, ka kuma san da bikin. To abin da yasa zan tafi, kar ta yi tunanin kamar ita ta kore na tafi. Bata isa ba. Ko dozin zaka aura a cikin gidan nan Sule, ba wacce ta isa ta hana ni zuwa gidan, balle dan ita. Gaskiya ne. Zan tafi biki, in Allah ya ba mu rai kuma zan dawo. Gaskiya ne innata. Kuma albarkar da nake sa maka tana nan tare da kai har iya ƙarshen rayuwa Sule. Kana tare da wannan albarka, ba abin da zai same ka sai ikon Allah. Na gode innata. To Allah ya yafe maka. Amin. Na yafe maka, kana nan tare da albarka ta har ƙarshen rayuwarka. Insha Allah. Addu'a ina nan ne maka. Ai tun da haka kika ce sarauniya. Kin san ranar naɗin sarauniya abin da to fa haka za a Ni tun a waje kake ta kira na da wani sabon suna, sai sarauniya, wai yaushe aka yi naɗin? ai yau za a yi naɗin. Yau ɗin nan haƙura kawai za ki jira na shiga na yi alwala, ina da kari oban da hasa. Idan na idar sai mu zo mu naɗin sarauniyar nan fada. To amma dai kafin naɗin dai ya kamata in ji menene yasa na cancanci wannan naɗin ko? Abubuwa da dama, haƙuri, ilimi, sanin ya kamata, kyau, iya kwalliya. Kaga wannan maganganun kan zai tashi daga yabo ya koma zambo. To ai ma bari. Ai ba ma yanzu ba. Bari in shiga in yi alwala. Ina da kari oban sallar la'asar. Idan na idan sai mu zo a yi naɗi. Ai yau naɗi za a yi. Kuma kafin naɗin sai ka gaya min ne na cancanta har aka yi. Yawwa. Ina bari in yi maza. In yi alwala ba. Ai da asar.
Salama. Yau ka tabbatar min namiji mugun ka dasa shi da hannunka sai ranar shan inuwa ya faɗo ya kashe ka. Ashe maciyin amana ne kai ban sani ba? Me aka yi? Wani abin aka ce miki nayi? Kai har kana da bakin da zaka tambaye ni me kai? Lalle dama duk wanda bai ji tsoron idan mutanen duniya ba, babu yanda za a yi tsoron Allah. Ba ka tsoron Allah. Ke Laila, dakata. Ba fa zan lamunta da wannan iskancin ba. Ba fa zai yi ki tsaya a gaba ki ne mun faɗa kamar ɗan da kika haifa ba. An tambaye ki me aka yi miki? Ba za ki faɗa mutum ba kuma shikenan sai ki tsaya ki tayo mutane hayaniya. Saboda ka mai da ni takariya wanda ba su san me kake yi ba. Ka je can ka gama shararen cin ka tukuna da ka zo ka siyo min wasu kaya wai dan daɗin baki. Babu wani daɗin bakin ka sai ƙara tafiya. Ni ke a shararanci? Ni? Yaje ne a shararanci? To bari ki je in faɗa ne. Mutuƙa ni ne shugaban gidan nan. Ya kamata ki riga tausasa kalamanki a kaina. Mutuƙa ba za ki tausasa kalamanki a kaina ba. Wallahi za ki san me abin da baki ne yi. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Laila, ina so ki sani cewa duk tsananin laifi ko kuma ce duk tsananin zunubi wanda bawa zai wa Allah subhanahu wa ta'ala yana iya yafe masa, amma baya yafe wanda ya wa ɗan uwansa laifi matuƙar wannan ɗan uwan nasa bai yafe masa. Don haka ina ganin ban ga wani dalili da zai sa abokina ya nemi afuwarki, musamman abin da bai san ya aikata ba. Ci gaba da kake cewa bai san yayi ba rainin hankali ne. Kai ma kanka kawai na tsaya na saurare ka ne saboda ina ganin abokin shi ne kai, kuma ina tunanin zaka iya bashi shawara da akan ya je waje na aikata fasadi. Fasadi? Ke wallahi kikayen da magana fasadin nan. Ka ji ta fa ko? Ka ji irin abin da nake faɗa maka tana da ƙarin maimaita mun ko? Magana fasadin nan ba. A'a, Suleiman, cool down. To da wa aka yi wani fasadi da ta riga mutane magana? Sorry. Ya isa haka. Laila, shin wani irin laifi ya aikata da har abin ya yi tsamari haka? Ya baka wayansa ka duba ka gani in har bai goge text ɗin da abokiyar baɗalan nasa ta yi masa ba. In dai waya ne gashi. Sabiu, ban san ko kai za ka yi da wannan text ɗin ba. Na san ka san kowa ne ni. Tun muna in yara muka girma da kai. Ka san abin da zan yi, ka san abin da ba zan yi aikata ba. Wallahi ba ni da relationship ta kowane iri da wannan
chatin nan. Haka ne. To ina ganin Laila akan wannan al'amari ina mai baki shawarar cewa bai kamata ki saurin yanke hukunci ba. Don haka ina ganin ya kamata a ce kin canja tunani. Laila, ni kawai abin da zan iya faɗa miki yanzu shine wannan lambar zan baki shi, ki je duk binciken da zaki yi akan wannan yarinya mai wannan lamban ki. Ba ni da wani relationship da ita na nesa ko na kusa, ban san ta ba, ban san kuma ya aka yi ta turo min da wannan text ba. Idan ma baki yadda da hakan ba, ki nemi wani daga cikin 'yan uwanki ki ba su lambar nan su bincika su duba idan ina da wani dangantaka da wannan yarinyar na kusa ko na nesa, ki mun hukuncin da ya cancanta da ni ba zan damu ba. Ina ganin ba za a yi haka ba. Wannan al'amari ku bar shi a hannuna, zan yi iya bakin ƙoƙarina don na gano mai wannan lambar. Kuma Sabi'u, abin da Laila ta kasa ganewa, wannan zai iya yiwuwa makirci ake son a haɗa mana wajen an ga an lalata zamantakewar aurenmu, an kawo mana zargi cikinsa. Banda haka ya za a yi a tura min text, ni ban san wacce ta tura ba, kuma a ce za a yi min hukunci akan abin da ni ban sani ba. Haka ne Suleiman, wato akwai hanyoyi da yawa wanda mutane suke bi don ganin sun lalata zamantakewar ma'aurata. Ina ganin kuma menene dai wannan abin da ku bar min shi a hannuna, zan yi iya bakin ƙoƙarina in gano mai wannan lambar insha Allah. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. Waye ne? Waye? Kwata-kwata wallahi baki da ke. Ke kullum baki neman mutane sai dai a rinka neman ki? In ba a zo inda kike ba ke kwata-kwata ba za ki nemi mutum ba? To in ba dan dalili ba ma ni ba za ki ganni a gidanki ba. Shi yasa kika share ni ko dan irin zuwan nan ma da kike kwana biyu kika daina. To wai ina mastan naki? Wallahi yana ofis amma kin san dan ne ya hana a ce mai masta? Ai dai kin san ni ba zan daina faɗa ba. Dama wani dalili ne ya kawo ni. Dama akwai wani garana da jiya zan tura text sai aka samu akasi. Da yake sunan shi ma Suleiman ne, amma naki sai na sa Suleiman 1 shi kuma na sa Suleiman 2. Da na tashi ashe Suleiman 1 na hankadawa. Can ina jira ban ji replying ba. Sai na kira shi nake tambaya sai ce shi babu wani text da ya gani. Ina duba waya ashe masta na turawa. Kuma na zo na yi ta kiran wayarsa ba ta shiga. Wayar ki ma ba ta shiga. Shi ne na ce bari in zo da kaina in miki bayani. Kina nufin ki ce wannan text ɗin ke kika tura? Kin san kuwa akan dalilin wannan text ɗin babu abin da bai faru ba a cikin gidan nan? Kin ga rashin mutuncin da na yi wa Suleiman a cikin gidan nan? Ba don Suleiman mai haƙuri ba ne, da babu abin da komai ma ya faru kawai. Ina da lafiya ina ilaihi raji'un. To yanzu ƙawata me mafita? Ya za a yi in magance miki wannan matsalar da na saki a ciki? Kin san yanzu me za a yi? Ba za ki ta cikin gidan nan ba har sai ya dawo. Kin mai bayani da bakinki, ni kuma na nemi afuwan shi ya yafe min. Don gaskiya na mai abin da ba shi bane ba. Ƙawata in dai wannan ne karki damu, insha Allah zan zauna in jira har dawowansa. Gaskiya akwai matsala. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. Na ce ba? Ina magana. Laila kunne nake ji aiki magana ki ba. Suleiman, dama na gano duk abubuwan da yake faruwa a gidan nan ne ce nake samuwa. Don haka na zo na baka hakuri don Allah ka yi hakuri. Kika gano mi? Don Allah ka yi hakuri na san ni ce tunani. Dakata Laila. Kada ki kara ban haushi akan abin da kika aikata. Don Allah ka yi hakuri. Na gano ni ce duk tunanin wayan abubuwan da yake faruwa. Don Allah ka yi hakuri ka yafe min mijina uban ƴaƴana. Ba zan sake. Laila. Wai ni shin ba na nuna miki ƙauna ne a cikin gidan nan? Kana yi, wallahi ina ɗaya daga cikin mata masu sa'a. Don haka nake alfahari da kai, don Allah ka yaƙuri ka yafe mu. To, me isa ba kya son mu samu dawwamammen kwanciyar hankali a cikin gidan nan? Wallahi sweetheart na tuba, ba zan ƙara ba. Ba damu. Na yafe. Zaman aure. Zaman aure
na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. To, kun dai ga yadda ya kaya a cikin dramar mu ta yau. Kun ga kuma irin sako da muka nuna na zargi tsakanin ma'aurata. Yana da kyau ma'aurata mu riga yi junan mu uzuri. Uzuri na idan yau wadda kuke tare da ita ta bata maka, ai ce ta kyautata maka. Haka zalika ke ma idan ki ya bata miki yau, ai ya kyautata miki jiya. Ya kamata mu riga wayin zaman auren, wato mu dora shi akan sikeli na rayuwa. Aiwa kowa adalci. Kada ka ce yau an bata maka to kyautata wadda aka yi maka na kwana 1000 ka ruse shi saboda kuskure ɗaya da ta. Haka zalika ke ma dan ya bata miki rana ɗaya kuma ya kyautata miki kwana 10, ai ya kamata a ce kin masa uzuri. Shi fa zaman aure an ce zo mu zauna zo mu saba. Kuma idan har ba a fahimci juna ta hanyar lumana ba, to ta ina za a fahimci juna ta hanyar hayaniya? Wani yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya samu auratanmu da dama aure yake mutuwa ba tare da mun san mu muka bata aurenmu da kanmu ba. Wannan jan kunne ne kuma jan hankali ga mutane da suke kallon wannan shirin. Don ganin wannan shirin ya ci gaba, za ku iya turo mana saƙonni ta handles ɗinmu kamar Instagram, Facebook, Twitter da dai sauransu. Idan kana da shawarwari ko kina da shawarwari wadda kuke son ku tura wa shirin nan kai tsaye wajen ganin mun kawo koko a wasu labarai da kuke ganin ya kamata a yi wa al'umma nuni a kai kuma a su gyara wannan matsaloli, duk muna marhaba da irin waɗannan saƙon. Za ku iya tura mana shi kai tsaye akan Instagram page ɗinmu wato na Zaman Aure TV Series da kuma Facebook page ɗinmu shi ma dai sunan ɗaya ne, Zaman Aure TV Series. Wannan zai ba mu dama wajen mu tattauna da ku, wajen shawarwari da za ku ba mu, da wajen shawarwari da za mu iya samu daga wajajenku, wajen ganin mun ƙure wannan matsaloli da suke damun wannan al'ummar namu na wannan lokaci. Saboda shi aure sunna ne na annabi. Haka zalika annabi yana yi mana nuni da duk wadda bai yi aure ba baya ɗaya daga cikin al'ummata. Wannan saƙo ne mai kyau da ya kamata mu rike a zuciyarmu. Duk mutumin da yake son ya kasance al'ummar annabi wanda yake alfahari da shi, to ya kamata ya girmama aure. Yana ɗaya daga cikin hadisai da annabi ke magana a kai, yake cewa duk namiji wato in za ka yi magana hankali ko imani, to sai wadda yake kyautatawa matarsa wajen zamantakewar rayuwa. Ya ƴan uwana musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, aure fa zama ne na yau da gobe. Dole za a saba, dole kuma a hankalce za kuma wata rana a kyautatawa juna domin a ji daɗi. Ku kasance da wannan shirin na Zaman Aure don ganin yadda za mu ci gaba da kawo muku labarurka iri daban-daban wadda zo da saƙonni daban-daban waɗanda za su taimaka wajen ganin mun gyara wasu kurakuranmu a wannan al'umma baki ɗaya. Sunana Ahmad A. Bifa, bisalam. Wai tun ɗazu na ce mata na gama abinci kuma ga ruwan wanka ma na tanadar ma, amma gaba ɗaya ta ki ajiye abin nan. Take Messi kai jama'a. Amma kin san so da yawa mata su suke fara canza kafin namiji ya canza. Canzawa kuma. Ni fa ba wani canza wanda ne. To me ma na canza ni kuma. Matsiyacin banza matsiyacin ya ɗauka ne kan wannan sai. A ce nan daga zuwa tasha zuwa nan ba za ka karɓi 200 ba? To gani yayi ma wata ma na fita wallahi tallahi bala'i balle da bai isa komai ba. Inna? Wai me fara ne? Sai na ji an ce kina hayaniya da mai babur a kofar gida? A ce daga tasha zuwa nan ba zai karɓi 200 ba wai sai dai ya faka. Maganar gaskiya Inna. Daga dai tasha zuwa gidan nan. Mai babur ɗan nan ya tantance ki ba shi naira 500. Abba sai ka ce wanda baka neman kuɗi baka san wahalarsa ba. A ce 500 daga tasha zuwa nan? Abba ai ba ƙasa ake haƙo kuɗi ba. Ni ba zan iya ba, na dai bashi 200 kuma dole sai ya karɓa ta. Wato dai Inna yanzu na ganin fa Laila ta kwace miki. Inna ta? Na'am, Sule. Dan naman nan da take samun 7-10 in ci sai na bari. Yanzu sai in ga guda 3. In na tambaya sai ta ce mun to yanzu kai me zaka da wannan? Na kwashe na zuba wa Inna. Nace to Inna yanzu ai ba ita take da bukatar nama ba, ni nake da bukatar nama. Abba Sule, ko kana ja ni? Ni? Wane ni? Gwamnati. Mace ai dama ta kula da uwarta mace, kuma dama kyan ya ta kula da uwarta. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke bata duk rayuwa.